Kai. Gaskiya momi. Yayi kyau. Dan gwarama. Wow momi. Kai wannan film din yana dauka. Wai kike da mutane kina ta ihu wani film ke kallo ne ka dame ki cika min kunni ina kallon dan gwarama. Kai momi. Ai wannan film din momi yana dauka yana yi wallahi. Wannan film ne wannan kika dame ki ta ihu kike ta shewa akan sa tun da su. Momi kenan. Kai momi kin san sunan film din? Sunan season ɗin Rudani. A wani channel ne nake downloading ɗinsa? Kundin masoya. Masha Allah. Mami zan wuce da yaya. Wallahi na so ta. Son wannan ta ka ci ta rikita mun kaga ina kallon dan gwarama tana kallon wani fofin washi yawa Rudani. Rudani kuma? Wallahi yaya. Rudani yaushe fito kuma haka? Ai duk ranar Laraba ina ga suke saka shi misalin karfe nawa? Ko gashi nan karfe 8 na dare. Gaskiya ina zuwa wajen aiki. Zan tsaya kallon wannan abu. Sai ki faɗa mana ni ma in dinga daukowa ina gani. Gashi nan kundin masoya TV. Hakika ga hina. Gashi nan an sa kundin masoya. Bare kuwa. Insha Allah ina zuwa wajen aiki zan tsaya kalle shi. Ba ma abin da zan fara zuwa zan kalle shi. Bare mun katse ya tsaya har raka ka. To. Kamata kenan. Yana da kokari. Ita kidi ne wannan an wata kenan. To yaya ka sani ba na son dinga baraka kullun da dabon da kakawa yake fa. Yasa nake ta. Yasa kake mata da taron ne dai. A'a, wanda ya ki bishi da kula. To Allah ya ka kula fa, a kula sosai Allah ya tsare. Boki nawa me labari ne? Labari yana wajen kuma ya kasa. Abdul Kela. Au mun ne ma ki da labari ai kai kake da labari. Ni dudu yaushe na gogarin. Za ka tambaye labari. Wai ne kuke fita kasar waje? To mu da muke fita waje ai ni labarin nan gida na tambaye ka ba labarin waje ba. Kai ko kai budurwa a can ne? Budurwa kuma ni ai ba ka san ba abin da ya kai ni bare. Abin da ya kai ni shi nake yi. Ko zan yi ma kuma gaskiya sai na dawo gidana anan nake so yi ba a can ba. Gaskiya ne ka burge ni saboda kishin da kake yi da kasan nan. Wannan gaskiya ne. Ai da ba wanda zai je wani guri a ce wai abin na can gware dawo gida inda yake shine cikar mutane. Kai Allah ya halitta a wajen nan. Abdul me ya faru? Juya ka gani. Abokina wannan yarinya a ina take? Wannan? Eh. A garin nan take. A nan garin kuma? Gaskiya ina son ta. Wannan fa dama na samu kwa. Me yasa kake mu haka? To, yanzu in ka bi ta ka santa, ka sani ma ko aljana ce? Ban taɓa jin san wata ne a ga ta wannan. Ina ganin ta yanzu na jin na santa. Ai ni ko aljana ce wannan sai na je inda take. Abokina yanzu to za a yi samu yarinya ta. Yanzu ba hinda ba. Shikenan gaskiya zan nemi yarinya nan. Ya hakuri ai kaka damu zan wannan amma dai gaskiya zan nemi yarinya nan da a inda take. Yake yin shara da kanki? Yi wallahi. Haba momi ki ka san sai in share. Ki je ki huta na ga duk kin gaji shi yasa ni karba. Gaji. Haba momi ai ina cikin gidan nan bai kamata a ce kina yin wasu ayyuka ba kamata ne ki random Allah shi albarka Allah ya ji nan. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ayaya sanda su. Sanin da wuta wallahi na. To yaya ka aje karin shiga da ita. Ki shi kai da jakan ɗaki ki zo ki ɗauko muku abinci a kicin ku ci tunda kin ce ba ki ci abinci ba sai yayan ki ya dawo. To bari an zauna nan to kafin ta kawo. A dakace mu za mu karɓi wani sako. Assalamu alaikum ya masu sauraron mu. Kuna sauraron mu a wannan tasha kuna kallon mu a wannan tasha mai suna kundin masoya. Yau ina tattare da babban bakon mu wato jarumi a cikin shirin Rudani. Kuma shine producer film kuma shi yana ga kake daukar nauyin film ma kuma kai labari. Wani na rubuta labari. To za ga ya masu sauraron mu sunanka. Masha Allah. To assalamu alaikum masu kallon mu.
sunana Abba Ismail, wanda kuka fi sani da Abba Mas da ke jihar Kano cikin garin Wudin Local Government. Sunana kenan. Gaskiya ne. Malam Abba Mas wance Abba Ismail, Dole ka faɗa daidai. za ka iya gaya mana wani irin nasarori kuka cimma daga shirin wannan fara shirin wannan naku mai suna Rudani? Wani nasarori ka samu a ciki? To nasarori da na muka fara samu a cikin wannan sabon season da muka fara haska mai suna Rudani, to barin ma dai abin da ya ma bani mamaki ya dore min kai game da ranar farko da muka fara sakin episode 1. To alhamdulillah iya kirayen waya da kuma turo sakonni ta email da kuma WhatsApp, gaskiya abin ya ma a ranar ma kai sai ma kashe waya na ne na samu damar bacci. Amma kuma duk da haka sai da aka biyo ni ta WhatsApp da safe wani daga can Libya, wallahi ba wai da wasa ba amma sai da ya biyo ni ta WhatsApp saboda bai samu waya na abu da ba. Yi mini maganganu kan cewa ya ga aikin mu kuma ya ji daɗin su kuma ya yi alfahari da su, amma a can wajajen Saudiya yana da abokai kuma sannan zai tura musu wannan ayyuka namu kuma yi musu tallan channel mu. To gaskiya na yi alfahari hakan kuma na ji daɗi domin duk wani mai son ka masoyin ka ne, ba zan taɓa manta da wannan ranar ba. Gaskiya ne. To za a gaya masoya wanne kalubale ka samu daga fara yin wannan shiri naka na Rudani? Saboda iya kasancewa iyamu suna ɗaukar wani abu, ana haska fim ana gani ana ɗauka da mata da waye to suna ɗaukar mutum kawai kana tara mata ne ana iskanci da wani abu. To wannan abubuwa ka samu na kalubale da game da iyayenka da abokanka? To gaskiya dai kalubale kala iri na haɗe shi game da aikin nan tun ma kafin ma na fara sakin sa daga lokacin da na fara yin shi. Hakikanin gaskiya iyaye na gulmace da dan munafurci da tsarko dai wanda ba a rasa a wajen mutanen gari ba, sukan zuwa domin su haɗa ni da iyaye na daina wannan aikin. Sukan ce ina ɗebo mata domin na ce da sunan aiki sai mu dinga yawo akan titi ko kuma a gari ko kuma in kai su cikin gida ba a san ma me ke faruwa. Ka san dai gulmace mutane na abubuwan da ke faruwa domin duk irin wannan abubuwan suna wakana a garin nan. To gaskiya iyayena har ma suka yi kokarin dakatar da ni kuma suka yi kokarin hana ni wannan yi, amma daga ƙarshe da na fuskantar da su da ke masu fahimta ne, suka fahimci kuma abin da nake nufi kuma suka yi yarda da irin tarbiyyar da suka bani kuma suka yaba da irin dai kokarin da suke a kaina, sannan suka bani wata dama domin na zo na cigaba da yin wannan aiki. Akwai ranar da muna wani aiki na Rudani nan sai da zamu saki na biyu, ba zan manta ba a lokacin ma mahaifiyata ta zo wucewa za ta tafi unguwa gidan biki tare da ita da kanina. To a wannan lokacin sai da suka tsaya masu kalli yanayin aikin namu, abin kuma ya burge su kuma ya ba su sha'awa, sannan kuma haskata. Kaga daga nan ma su tabbatar da cewa abin da ake gaya musu ba gaskiya bane. Ba da haka kuma akwai wani abu da ya tsaya mini a rai wanda shi gaskiya ba zan manta da shi ba. A ranar farkon aikin nan nawa mun shiga wani gida ga shi fa mun gama tambayar gidan da komai, mun shiga mun fara aiki da ni da jarumar a ciki da kuma kyamaraman, amma sai kuma aka je aka dan hada dan tsorku dai daga waje. Ka san karamin abu shi yake koma babba, amma he kasance cewar aka zo aka yi mana fatattaka yadda ka san ma wasu bayi ko kuma yadda ka san ma ba ma mutane ma wanda ba a taba ganin su ba. Aka ci mana mutunci a gaban bakin nan matan nan da muka ɗebo su wanda za mu aike su da kuma jaruman mu maza wanda muka ɗebo daga wani garin za mu aiki da su, amma a gaban su aka mana wulakanci aka ci mana mutunci kuma gani muke kamar mun isa da gidan saboda an wani gidan muke. Wannan abin gaskiya ba za na taba manta da shi ba, ina raina har gobe. Gaskiya ne. A cikin shirin fim ɗin ka Rudani akwai wani farkon episode 1 akwai lokacin da wannan jarumin take zuwa take biyo ka take ya Ismail kamar dai ita tana son kai baka son ta. To amma kuma aka dora sai na akwai lokacin da abokanka suka shigo gida suka same ka har yake cewa zai baka labari akan abin da ya faru, sai naga an dawo kuma cikin shirin ya kasance kuna zaman lafiya har abinci kuke ci tare. To ya abin yake kasancewa ne? To gaskiya dai alhamdulillah, ai dama shi yasa anan aka fitar mu da masu kallon mu da kuma masu sauraron mu sunan fim din Rudani. To hakikanin gaskiya daga nan ma mutum ma zai iya kasance Rudanin fa Rudanin ne. Hakika Rudani ne. Domin kuwa a lokacin farko masu sauraron mu za ku kalli yadda ya kaya a cikin efasanuwa. Tana biyo ni har da kukanta tana cewa yaya Ismail dan Allah ka so ni, dan Allah ka tsaya. Tana nuna cewa ita babu wanda za ta iya rayuwa da shi sai ni. Ni kuma ina mata nunin da cewa gaskiya ta yi hakuri domin akwai wacce zuciya ta take so kuma take kauna. To akan wani abubuwa ma fa na sha zagi a wajen mutane. Domin na ga sakonni ta email kan cewar ana zagi. Wai wace ce wacce kake so din wacce tafi wannan kyau?
su har yanzu fa ba su ganta ba. Nake ga musu cewa kawai ni abubuwan ma sai na marasa mata ina zana kullu. Hakikanin gaskiya kuma lokacin da abokai suka zo suka same ni a gida suke cewa idan na manta ba za su tuna mu. To wannan tunani aka tafi lokacin da nake mai su maganganu akan abubuwan da suke wakana. Shi da aka tafi dan tunani ake hangon mu ma mana cewa da dama ni ita ayyan uwa ne a cikin fil din. Domin na dauke ta tamkar kanwa wacce muke uwa ɗaya uba ɗaya a ciki. To wannan sunan ma da ake yayi Ismail to shi ya bi ni a gari. Yanzu dulan da rabi ka ji yara suna yayi Ismail yayi Ismail. To wannan abun ma ne nake samun farin ciki suke bani kuma ƙwarin gwiwa akan wannan aikin da nake. Gaskiya ne. To duka a yau muka kawo wannan karshen wannan tattaunawa ta mu ga wannan babban jarumi na shirin Rudani kuma shine marubucin wannan labari kuma yana shine mai daukar nauyin din. To za ka yi masu sauraro sallama. Haka ne. Ni ne nan story sannan kuma ni ne nan producer na wannan film. Masu sauraron mu wa salam ina muku ban gajiya da kuma ban kwana sannan kuma ku ci gaba da bibiyar mu a cikin tashar mu mai albarka cikin YouTube channel mai suna Kundin Masoya TV. Ku ci gaba da sauraron mu. Insha Allah za mu ci gaba da faɗakar da ku da kuma nishadantar da ku. Gaskiya ne in Allah ya muna nan dauke da babban jaruma a cikin wannan shiri na Rudani. Barka da dawowa. Wai ina abinci ike ne? Bismillah ya riga abinci. Sannan ki da to ai an ce haɗin jini ya fi ruwa kauri. Yar uwa ta ce ita to kin gani shi yasa. Wallahi ni ma dai abin da yi. Wallahi. To yaya bari in zuba mana abinci. Zuba mana mace. Haba mami ki zauna a baki shi da barci. Kaji wani kamshi amma mami ce ta dafa abincin nan ko? Haba yaya. Ni din ba iya girki ba kenan. Ban ce ba baki na ba mutuwar mai. Ba ai haka kake nufi. Wai ni ban iya girki ba kuma bayan ni na iya girki na gani nake ma girki a gidan kake ci. Ai na ji kamshin da sai wani musamman ne shi yasa. Ɗan umma ba shi. Ko ya yi sawa. Saboda kin san tun abincin da ci na safe da na fito da aiki har yanzu bai sake ni ba. To yaya ka bari mu fara